Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas ayo yaƙi. Jiwa in ta yi jiri ko jinjiri. Bani da labarin ki, kuma ban san labarin ki ba. Kin ga wannan duniyar? Ni ma ka hana akai cikinta. Kuma ban san dalilin da yasa aka kawo ni. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ya abba na ni na kira ka. Ya abba na ina so in san menene labari na. Na kasa ganewa cewa ni mutum ce ko aljan. Tabbas yau zan baki labarinki kuma ina so ki sani labarinki yana cike da ban al'ajabi da ban mamaki. Ni ne sarkin aljanu wanda nake mulkin dukkanin wani aljani da yake duniyar mutum da aljan, kuma na same ki ne ta dalilin awatayya na auri bani Adam, ma'ana mahaifiyarki mutunci. A wannan dalili aka samar da ki, don haka ni mahaifinki aljani ne kuma sarkin aljanu. Mahaifiyarki mutum ce wadda ta fito daga cikin jinsin ban. Yanzu abba na mahaifiyata ba aljana ba ce? Tabbas mahaifiyarki mutum ce wadda ta fito daga cikin jinsin bani Adam. Shirya sai yanzu na fahimci cewa abin da kake gaya min gaskiya ne. Na shirya zama a cikin duniyar da kuke. Akwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri. Ya na ganki a cikin damuwa ne haka. Jiwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Ki kwantar da hankalinki. In dai abba na ne sai da ki tamkar yadda ya haifa a cikinsa. Za ki samu kula fiye da yadda kike tsammani. Ki ɗauka nan gidan tamkar gidanku ne. Na yi duk binciken da zan yi,
na gane cewa Shadiya in dai ba aljanin dare dubu take so ba, towa take so. A wannan duniyan tamu ta aljanu, babu aljanin da ya cancanta a soyayya da shi in ba aljanin dare dubu ba. Don haka ko shakka babu aljanin dare dubu take so. Lalle biri yayi kama da mutum. Ban gane biri yayi kama da mutum ba. Me kike nufi? Tabbas biri yayi kama da mutum. Ya abba na, me yasa ka ba wa aljani dare dubu daman zama bil'adama har yake so ya kulla alaka da Bilkisu? Ina sani kuma ina so ki bani lokaci. Lokaci kuma? Tabbas lokaci. Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana, kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Kun san Bilkisu? Bilkisu? Ni kuwa na san Bilkisu. Bilkisu aminiya ta ce, duk duniya ba ni da wata kawa da ta wuce Bilkisu. Zan baki aiki a kanta. Aiki? Aiki kuma akan Bilkisu? Ƙwarai kuwa. Bawan Allah, tun da na haɗu da kai ban san wane ne kai ba. Tun haɗuwanmu na farko, haɗi zuwa yanzu haɗuwanmu na biyu. Ya kamata ka sanar da ni wane ne kai. Lokaci zai zo da za ki san komai wane ne. Kin shirya karɓan aikin da na ce zan saki? Ka fara gaya min wane ne kai, kafin nan ka ce za ka bani aiki akan Bilkisu. Duniyarki za ta yi haske, zai shiga cikin taurarinki, za su samu ɗaukaka mai ɗorewa, matsawar kin yadda da aikin da zan saki akan Bilkisu. Kin yarda da haka? Zan yadda. Kin amince? Zan amince.
ina son ki cire min gashin kan Bilkisu. Idan tana bacci ko idan ta biyu? Idan ta biyu. Idan ta biyu? Na baki lokaci. Ya abana, na zo ne in gaya maka. Matsawar Bilkisu suka ƙulla halaka da aljani dare dubu, to sai na shafa labarin rayuwarta. Ina mai tabbatar miki da cewa Bilkisu bani Adam ce wadda take da niyyar sha'ani. Babu wata hanya da aljani dare dubu bai ba domin ya ƙulla alaƙa da ita. Amma hakan ya ƙi yiwuwa, sai kin yi da gaske za ki shafa tarihin labarin Bilkisu. Ya abana, ka manta cewa bani da burin da ya wuce mallaki aljanin dare dubu? Ko ta yana ne ya abana, ko ma me zai faru, ina so in mallake shi. Ya abana, wallahi ko ta halin kaka ne sai na mallaki aljanin dare dubu. Bilkisu jaruma ce a bakin jarumta. Bani da dalilin da zai samu Bilkisu in ce ka bani gashin kanta. Amma ka bani dalili da zai sa in samo maka gashin kan Bilkisu. In ka bani dalili, ni kuma na maka alkawari wallahi sai na kawo maka gashin Bilkisu. In kuma ka ban dalili, ni kuma na maka alkawari. Baba, na zo wajenka ne akan wannan aljani dare dubu. Ya uzura wa rayuwata. Na yi kuma duk bakin ƙoƙari na hanyar da zan guje masa, abin ya ci tura. Shi yasa na zo wajenka akan dan Allah ka shiga tsakanina da shi. Ka san ita harka ce aljanu harka ce mai matsala. Kuma a cikin halittun da Allah ya halitta babu mai matsala aljan. To amma tunda an yi iyakar iyawa abu ya kai haka, to zan sake tunani. Kin san cewa duk inda da sunan malinta za ka shiga tsakanin aljan da ɗan adam, to shi kuma aljanin zai yaƙe ka, saboda su halitta ce masu son ɗaukar fansa. To amma yanzu tunda abu ya kai intaha, abinda za a yi, zan je in yi magana da sarkin aljanu.